wani ya taba tambaya ta irin wannan a cikin hannu da yawa na Kaduna a ce haka ramaka Allahu waɗansu mutane in wani abu ya same su ko faɗuwa ko da suka ji sun ce Shehu Tijjani fi da Abdul Qadir Shehu da Bello ga Allah za su kama sunan Allah sai su kama waɗansu sunan waɗansu matattu haka sai na ji ai ba matattu ba ko suna dare ai ba za su amfana musu da komi ba haka amma in gaya maka wato naɗi ko sarkin wanzamai ko sarkin tasha ko sarkin wata ƙungiya sai Allah ya naɗa mutum wannan sarautar kamun ya zo duniya Allah ya naɗa shi in lokacin ya sai a tabbatar masa kowace sarauta komai kankanta ta kuma komai girmanta Allah ya riga ya naɗa mutum in lokacin sai mutane su bayyana makers ko ministoci ko shugaban kasa ko gwamna a bayyana amma Allah ya riga ya bayar to saboda haka misalin abu kamar tunda Allah yake naɗa waliyai kamar yadda yake naɗa sarauta kowace shi yake naɗa waliyai a ɓoye ba sai ya shawara da mutum ba sai mutane sun yadda kamar sarauta to yace yanzu mutum ne da gidansa mai dukiya sai a telefon a lantarki sai ya ga barayi sun zo kofar gidansa sun kama yaransa masu gadi suna neman su daure maza sai ya fidda salula sai ya buga wajen DPO maza gudunmawa a kawo mini polisai ga gidan lamba kaza layi kaza ga barayi lamba kaza a taimake ni a kawo gudunmawa sai ya sa a kuma maza sai DPO ya zuwa masa yan sanda a cikin Land Rover ta bindigogin su sai suka zo wuri suka ta waɗannan sun so operation za su karya gida sai suka sa harbi sama sai barayin nan suka gudu wai Allah ne ya kori barayin ko yan sanda a muminanci a musulunci Allah ne shi ko aka kira wa aka kira an kira yan sanda ka wai na da yan sanda wannan aikin Allah ne ya kira sarki a lokaci ya kira gwamna ya kira alkali ya kira liman don Allah ya san Allah bai nada su wannan harkar ba to Allah ya nada mutum sannan a zo a nemi mutumin yayi aikin da Allah ya kai Allah ba zai kawo gudunmawa to Allah an kira police Allah ya kawo taimako a kira Shehu Tijjani Allah ba zai kawo taimako ba waliyin nasa ai ba su suke yi ba Allah ne yake yi amma kuma Allah shi ya nada waɗannan din ba su suke yi ba Allah ne yake aikin su wallahu khalaqakum ma ta'malun duk abin da muke Allah ne yake yi amma zai samu hijabi a kare mutum a jiki